namiji. To ni yanzu ina ma zan oke na gane bari in je shagon ofisa din can ina tunanin yana barin yaro na san yaron bai da wayo sosai in kai da na hada ta na ciki bari in Allah ya yada wai kun ga wancan alajin wai na biyo hanya sai wani bugu da babbar riga ke ni alajin can bai ga da shi ba gabaki dai bugun dan ƙarya ne alajin ma magana da muke ko sallama mai mun bayan dan ne wuce ne amma ya ga wancan bari mu gani me zai hito da shi da Allah kayan nan sun sauka to a biyo ta wurin Kaduna a ba malam Audu 1 biliyan naira to nagode Assalamu alaikum mai shago. Da Allah kai hakuri afuwan na shigo ba ma sallama ba wallahi harkokin ne na kai. Ba ku zakara. Allah ina mai shagon nan. Haka wallahi yanzu ya kamar yanzu ya ta. To bari in ma yi mai waya kawai. Asan ina da number shi mutune na ne. Ai ba ku na san da kana shigo. To ta ki shiga wallahi. To ya za a yi ka bani kayayyakin ka hada mun tunda dai muna tare. Ina so a bani taliya da makaroni da siga tiya biyu sai ka dai har hada mun kayayyaki kilin. Ka san mutune na ne shi ba wani abu. Na halato alhaji ai kai tun daga gida ne bari mu ai muna hudda da shi sosai. Allah ya taimaka kai maza ka je maka to malam ya haya mai suya kakka damu wata rana Yusuf ko biya huza oga bendo mai labari wai Buhari ya kama suna hudan biditi kawai ka ci gaba da kokari one day Yusuf go become editor in chief so hustle hard and be the best you can cause you've seen people move from prison to president. Yana ka miko za ka miko min kuma kari. Kayan nan ne nayi wani tunani kwanaki amma haka zai daɗi wani da yazo hada ya taimaka gaskiya. Ya ban wani ai ba kamar haka nake ba ko ba irin su. Kaga dai ai ga inda na wancan kowaye. In dai ba kuɗi ba kada mu saki nan. Ni fa ba kuɗin nan ke ban da su ba. A'a ban dai shigo da su bane aljihuna. Ba na account number ɗinka in kana da ita in tura ma. Ina da hakuri kawai za ka yi saboda gaskiya nan ba wani account number saboda ni ba kayana bane ka sani sai ni bane kuma in yazo da zai taimaka ko ba haka ba. In na ba kayana ga wancan da zamu kare shi. Shi fa ba ma haka muke da shi ba. Haka kuke tsiya talaka daga mutum ya zo wurin shi kenan alaji bai da dole ya ba kuɗi rashin kunya banza rashin kunya banza kawai a zo a hukunci kasuwa ko ba haka ba yanzu ka zo ni kawai ba ka lalo ni yanzu ya taimaka da kai kai baka san da za a yi ba gaskiya zan iya ba ka misali sai yana tisa ba ta tisa ka ma gashi na kai ya akai hanan bai tura kan ba ya tura tura ma an ce Allah ya taimake shi ke gani kamar Allah da Abdul can kai bara in je in san hikimar da zan mai tunda shi ma dan ƙarya ne Abu Wizi ya kai ne wallahi Allah kwana biyu ka shige wallahi to wallahi hidimomin ne ka san wallahi ka Alhaji wallahi ka ka gane Alhaji akwai wani sabon wuri da Continental suka buɗe na shakatawa to ko can muke zuwa ka san kuma yanzu babu ai Alhaji kai na wani ba damuwa mu je Allah mutune na sai Alhaji ai kai na wani Alhaji lahiya mutune na kam ai Allah ya mata alaji ya ni za a kawo ku ne to a kama mu dai shinkafa da amurin da guda biyu okay na alaji ka san ba kaya cikin harfe fa na gamsa dauke madi sun yi doyi da wata gefe za ka gano zara dole ruwa za ya fito a jikin baure an tsara shi rufanaya da gado ku ne ba shi wajen ki Alhaji ke gama ai ni ko mi gama a rayuwa ai wallahi ba fada wallahi ko Alhaji kai ka tuna man gwagwarmai da muka je Makka wallahi mun goga da Larabawan nan an ga ma wannan abu yayi idan tsaya musu Alhaji wallahi to wallahi ina ga ma abin nan yayi ka gane Alhaji bara mu je mu kira wata hajiya ta son ga Allah la to ai ba da mu Alhaji aka samu da ka jama'a wannan rahama daɗi ubangiji Allah kai mai gidan aljanna wallahi baba nake ga ma noman ne ai ni ke ga ba da mun gaba cin abinci kan kaga ni ga mu dan wata ko baba yasa ni da kaunar ka saboda akwai ka gani wala sai ni ya isa ko ni an riga an gama na sa ka jira tsara hakuri wai shi ya nan ina ta har yanzu bai dawo ba
da wanda muka zo da shi ya ce zai bayar kuɗi. Wace, ko kana da account number ne? Dama wani wurin account number za ka ga ka siya abinci duka wani sauran ka tunan account number ko a bada kuɗi. To ai nan wani ka san malam Aminu ko ka kaura? Amini na ne. Da ka zo na malam Aminu ko kaura ka ce maka. Mai gida waya haka ne. Wai na ce wai bada kuɗi wai ya ga wani malam Aminu ko kaura. Ni ina ruwana da malam. Kai mai gida haka ake yi. Kowa ka yi. Shin kan aula kan kana ga bani kuɗi na dan Allah. Shi ne na cewa. Na riga ma. Ko ka da ba nan ba. To wani bai bugun kan kuɗi na ko ba. A ko kira ku. sai ya zamna